Zaman tare, zaman tare. Zaman tare fahimta ne a sa haƙuri a cikinsa. Zaman tare dalili ne kowa da irin ra'ayinsa. Zaman tare kamar haka ne kowa ya wadatu da nasa. Zaman tare alkhairi ne kowa zai samu rabansa. Zaman tare, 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 zaman tare. Zaman tare, zaman tare, zaman tare, zaman tare, zaman tare. Wallahi gidan nan gaba ɗaya yayi ƙura sosai. To amma Umma a kira Umar mana in ya so ko wani abu ne sai shi ma ya taimaka. Kina nufin ma bai tashi daga bacci ba? Umar ne zai tashi wannan lokacin yau ba makaranta? Ai yana can yana wannan uban baccin nasa. Umar! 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 Wallahi ka sako ka bar baccin nan na asara. Karfe 10 kana bacci baka tashi ba ko? Kai, Umma, yau yake ma ba kuwa mutum ya huta ba. Ka sako maza ina jiran ka. Allah sa ma ya ji. Tsayin dare fa yake kaiwa yana gyam. Ai shi sa baya iya sammakon tashi bari ya san yau ba makaranta. Gyam. Ai ko zan yi maganin sa a gidan nan. Zan yi maganin sa. To wa zai cutar da gyam din da yake yi? Gyam din da yake ai ba wani yake cutarwa ba. Ya kamata ku bar shi ya ci gaba da kayansa. Ku bar shi. Alhaji kenan. Amira, je ki kashe mun gas din nan. Hajiya, kin ga yadda kike ƙara kyau ko sai wani sheki kike. Kina kallon madubi kuwa? Wani irin kyau kuma Alhaji? Gashi nan ke ba ke ganin da kike kyau ne? Wannan fa ƙura ce fa, ba fa hoda ba ce ba fa. Wani irin ƙura? Hawa Alhaji. Ai duk wanda ya san ki in ya kalle ki yanzu musamman ma ni ya san kin ƙara kyau. Alhaji kenan. Kai yanzu har yanzu baka tsufa ba. Ha. Waye zai tsufa da soyayyar ma'aurata? Haba. Umar! Umar! In baka sako ba ranka zai ɓaci wallahi. Yanzu wani irin baccin banza kake yi? Kai baka san cewa za mu yi baƙi bane a cikin gidan nan? Baƙi kuma Umma? Guri na su zo? Ka ci gidanku. Baffanka ne zai zo da shi da Yasmin. Zaman tare. Allah Umma? Da gaske shi da Yasmin za su zo? Kinga, ba shi list ɗin abubuwan da zai siyo ya je siyo muku da wuri.
Kai gaskiya kun sha hanya. Hannunku da zuwa. Yawwa. Adalla. Hanyar ce ma ba daɗin bi. Wasu saboda gargada kai subhanallahi. Amma Alhaji ba ku zo mana da kuma Hajiya ba. Hajiya ai wato nayi in zo da ita take na ga bana kan takura mata sai sa na kyale ta. Malam Umar. Zo ka gaida kawunka yanzu. To bismillah mana shigo a raso. Sanda zuwa. Yanzu wannan Umar ne? Wallahi kuwa. Nan shekarun nan fa ba yawa na tafi na bashi yana karami. Ya karatu? Alhamdulillah. To Allah ya taimaka. Ka girma dan mutum ba wuya. Sosai kuwa. Ita ma Yasmin din ta yi ta zo ni na hana ta. Amma yanzu da na ga lokaci ya yi shi ne ce ya kamata mu zo tare. Saboda ina so in ga ta samu admission ta fara karatu a nan. Kin ganta? Su Yasmin an zama 'yan mata. Wato bayan da ban yi ba ta karanci jarida ta ce a ita likitanci take so. Wow, zaɓi mai kyau. Ai kawo zama likita yana da muhimmanci kawai a bata ta yi shi. Kawo zama injiniya ma yana da kyau sosai. Umar haka ne, amma gaskiya na fi son aikin jaridan. Yasmin, wace makaranta ne kika zaɓa? Hajiya ni yanzu zan zaɓi makaranta ba amma Al-Ma'ab International School nake so insha Allah. Makarantar su Umar kenan. Ai makarantar mu kenan. To, Kawo, ko ni zan iya raka ta in nuna mata ko ina a cikin makaranta. Ina ɗin za ka raka ta? Umma, ni ce ya kamata in raka ta tunda kin gani ce 'yar uwarta mace. Shi kenan Amira. Haka za a yi, tare za ku tafi ko? Zaman tare, zaman tare. Amira, shi kun zo. A'a, ba mu zo ba muna gida. Yasmin, ki zo mu je nuna. Wai kai me yasa dan Allah baka da mai da hankali akan karatunka ne? Yanzu ka gan mu ka kama wani rawar jiki Yasmin mu je nuna miki. Ka gan ka? Wato kai ma yanzu ka girma ko? Kai, ka ga wani samun guri? Amira za ta bata mu aiki. In ka barta dai za ta bata ba. Zo mu je kasu mai. Zaman tare. Yasmin dai kin ga makarantar nan ko? Nan gurin da kika gani ba shi da wata matsala. Na ji daɗin wannan zuwan naki. Yanzu kin ga in kin samu admission shikenan tare za mu ringa fitowa. Dan dama ba ni da wanda muke zuwa makaranta tare. Kin ga nan gurin shine inda muke zama. Ko malamai ma suna zuwa. Idan kika zo nan zaki karatun ki a nutse ba abin da zai dame ki. Kuma ko Umar baya zuwa saboda shi baya ƙauna karatu. Nan kuma ana zama ne kawai saboda ai karatu. Wai ne tsakaninki da Umar? Ba komai tsakanina da shi, kawai dai na fahimci baya son mai da hankali a karatunsa ne, ni kuma bana jin daɗin abu. Shi ne kawai. Zaman tare, zaman tare. Faruk! Zaman tare. Ƙaraso mana. Zaman tare. Yau zan. Wallahi muna nan ya ne?
Lafiya ƙalau wallahi. Yau na sha wahala. Abin sai a hankali. Wannan 'yar uwata ce. Sunanta Yasmin. Yasmin wannan Faruk ne. Ba shi da matsala. Sannan ki? Zan baka amanar ta Faruk. Ni zan je zan dawo. Da Allah ki ka kula min da ita. Ba komai ai haba. Amana kuma muke riƙon amanar kaya ma balantana mace. Duk abin da ke bukata ki tambayi Faruk. Idan kuma baki gane abu ba, nan ma ki yi mishi tambaya. Faruk bari na je. Zaman tare. Baka ga komai ba ma sai nan. Zaman tare. Zaman tare. Zaman tare. Zaman tare. Ke 'yar uwar Amira ce? Amma Amira ta girme ki ko? Ke ba kuwa ce a wannan makarantar ko? Shekara ki nawa? Kamar ya shekara ta nawa? Lissafi nake in ga ko nan da yaushe zaki yi aure. Ban gane ba. Zaki aure ni? Zaman tare. Ba komai. Za mu haɗe. Zaman tare. Ba ya ba za ka same su wani. To ina an same su. An fitar da je na san za a yi inda za mu je mu same su. Lalle fa Umar ya kamata a ce ka taka wa Amiran nan biki. In na ga abubuwan naka ne ma yake wuce gona da ita. Kar ka damu, aka ce mai ɗaki shi san inda yake masa yoyo. Zan yi maganin ta. Wani maganin ta bayan kana gani ta haɗa Jasmine da Faruk suka wuce. So kake in kama shi da faɗa? Bayan kuma ka san ya fi ƙarfi na? Ya ta da ke da kai kenan matsoraci. To ba gani nan ba? Eh amma ai kana gurin ta haɗa su suka tafi. Me yasa baka hana shi ba? To budurwa ta ce ma kenan. Kaga ni fa inda ni ne wallahi haɗa mai remix zan yi. Ita kanta Yasmin ta ga na mai jina sai ta fi ɗaukan abun serious. Kaga zo mu je mu same su. Allah ya sa za ka iya. Zaman tare alkhairi ne kowa zai isa mun rabansa. Zaman tare. Zaman tare. Zaman tare. Ga abin sha nan Umar. Sha. Safwan yanzu ya za a kan maganin Yasmin. Wannan mai sauki ne. Mutane kala biyu ne a soyayya. Akwai wanda yake faɗa soyayya shi kaɗai, wannan shine wanda yake shan wahala a soyayya. Akwai kuma wanda yake faɗa soyayya tare da abokiyar soyayyar tashi. Su wayannan ba sa shan wahala. A ƙarshe kuma su ake kira da masoya. Ban fahimce ka ba Safwan. Ina nufin duk yadda za a yi ka dage kai da Yasmin ku zama masoya. To ta yaya kenan Safwan? Kawai ka sanar da ita kana son ta. I'm sure you can't confront her, but ka rubuta mata later. Ka san me? Zan tura mata saƙon soyayya ta WhatsApp kawai. Ko da yake ma ai ba ta da waya kuma. Kai, wai me ke damun ka ne? A ta WhatsApp din zaka nemi soyayyar ka? WhatsApp ɗinta na expire shikenan kai masoyar ka ta expire. Paper zaka samu. Ka tsara ta da kalaman soyayya masu daɗi ka zayyano mata a ciki. Yadda za ta faɗa nan da nan da wuri. Misali kamar Habibiyata, rabin raina, dusen kogon zuciyata. Ko kuma kafin na fara sanki sai da na sallami leburorin cikin zuciya. Kaga da wannan kalamin? Bari kawai.
Assalam, masoyata Yasmin, abar ƙaunata. Na rubuta wannan wasiƙar ne cike da soyayyarki. Tun shekarun baya da kika bar ni, na kasance cikin maraici da kaɗaici. Daga lokacin da na ji za ki zo gidanmu, sai farin ciki na ya ƙara ƙaruwa. Idan har kin aminta da soyayyata, kin gama mun komai. Zan jira ki gobe a gurin shakatawa bayan an tashi makaranta. Idan har kin zo, hakan yana nuna min kin aminta da soyayyata. Idan har baki zo ba, zan fahimta. Gaskiya alladin nan suna ƙaunata. Mu je zuwa malam. Bina iya kika yi? Barka. A take ne a gaban ki? Ya da baki iya ba. Umar. Na'am? Daga ina kake? Baka ma san daga inda kake ba ko? Jika. Zaman tare fahimta ne a sa haƙuri a cikinsa. Zaman tare dalili ne kowa da irin ra'ayinsa. Zaman tare kamar haka ne kowa ya wadatu da nasa. Zaman tare alkhairi ne kowa zai samu rabansa. Zaman tare, zaman tare, zaman tare, zaman tare. Umar. Me wannan? Tambayar ka nake me wannan? Wato irin tarbiyyar da muka yi maka kenan ko? Yanzu idan kawunka ya kalli wannan, wani bakin kake da shi da zaka bashi amsa?
To wallahi ina gaya maka. Ina so ka sani, ka mai da hankalinka akan karatunka. Idan kuma ba haka ba Umar, tun muna mu biyu ni da kai, ranka zai ɓaci. Ka ji na gaya maka. Sha kawai. Zaman tare fahimta ne a sa haƙuri a cikinsa. Zaman tare dalili ne kowa da irin ra'ayinsa. Zaman tare kamar haka ne kowa ya wadatu da nasa. Umar, zan buga game ɗin nan wallahi ka ji bala'in daɗinta? Zo mu. Allah ni rabu da shi. Sabida gaskiya mana. Ke baki ga abin da yin min ba wai na kira shi a marmace yana wani kumbure. Ba je ransa bane a bace. To ina ruwa na ni mu muka bata masa ran nasa. Har da ga ma mu yan uwansa ne kamar da mu me yake da masa. Sai kin gama ki sadaka ni in zaki zo ni. Zaman tare, zaman tare. Alai Mutar, ya naga kana tunani haka da tagumi da sauransu. Ban samu taransifa na zama a garin nan ba, kuma rayuwana a garin nan ya fiye min daɗi fiye da garinmu. To, Alai Muktar, ai a can ɗin ma dai sai dai a gode Allah kana samu ai. Alhaji ai ban kai ka ba. Kai da har gida ka gina kuke zaune da iyalinka a cikin rufin asiri Alhaji. Gaskiya ne, na sayi gida, amma ai yanzu ba ni da gida a gidan haya nake saboda wata jarrabawa da ta same ni Alai Muktar. Amma a gaskiyar lamari na so a ce na ɗauko mahaifina mun zauna tare da shi a gidan da na gina da kaina. To amma Allah cikin ikonsa sai ya karɓi rayuwarsa, hakan bai kasance ba. Abin da iyaye suke buri, su ga 'ya'yansu suna rayuwa mai kyau. Amma kai sai godiya. Gaskiya ne Alai Muktar, alhamdulillah, gaskiya ne. Lalle ma Amira shi ne za ta ba Umar laifin da na rubuta mai Ismin saboda ta ja min faɗa kawai? Ba komai, na san matakin da zan ɗauka. Kai Umar ka zo mu je mu ci abinci in ji Umma. Ka zo mu je mu ci abinci ina faɗa maka Umma ta ce ka sako ka zo mu ci abinci kuma kana wani shirman banza? Shikenan ai, kin yi abin da kike so. Kin ji daɗi yanzu hankali ki kwanta. Ban gane me kake nufi ba. Kada ki nuna min baki san abin da yake faruwa ba mana. Da ƴar uwa irin ki gara ma babu. Zaman tare fahimta ne a sa haƙuri a cikinsa. Zaman tare. Zaman tare.